kuma gaban tsoro ka wuce lissafin nan. Dan kayi kashewa kuma kayan kawo, ka firgita kowa ka saka kowa mamakin nan. Inda kai haskawa sai kai kararwa, mu ma'aikata sun san wane ba sa tankawa. Mai faɗa da cikawa kuma baka gazawa, duk abin da ka tsara za ka yi ba wani mai tankawa. Ka cika makiri sai dai a bi ka hankali, mutuwa na canjin hanya inda kun yi tozali. Gajen zaki ga mai kare aiki, sarkin yaƙi mai wada jikeji. Baka da tausayi imani babu bare kai, kuma ba mai hana ka ba mai saka ka yadda ka so kai. In ka so kai shi kenan ba wanda mai wada ra'ayi, kowa ya sallama kai ne kan gaba. Jan zaki, jan zaki, mana jan zaki, jan zaki, haya jan zaki, jan zaki jan zaki, mana jan zaki, jan zaki. Wai wane ne jan zaki? Ni ne jan zaki. Kira ni da cinnaka in take in yanka, ni ba na yin shakka kowa ne baban kai. Jan zaki, ni ne jan zaki. Gwanki mai ban tsoro, ni ne mai fasa taro, kowa ya san ni ne mugun in an zancen koro. Na zama darasi a kaina sun dau darasi, kuma kullum aiki na ne koya musu darasi. Jan zaki, ai ni ne jan zaki. Jan zaki, ai ni ne jan zaki. Jan zaki, yabba jan zaki, mana jan zaki, kai jan zaki, hayya jan zaki, jan zaki, jan zaki, jan zaki. mana jan zaki.